Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, sannan ku da sai kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi. Hakan ne zai baka daman samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ko da yaushe. Dan uwa, kamar da muka saba muku sababbin platform a wannan tasha ta mu ta Fasaha Tech TV, in Allah da yau ma ga wata sabuwar platform mun kawo muku ita, muna ga kuma za a samu alheri a cikin ta. Kai tsaye bari mu ce mu je mu taɓa link, kai kuma naka link zan bar maka shi a description na wannan bidiyo. To yanzu dai kamar da kake kallo zan shigo cikin telegram nawa in ɗauki na link. Gashi kamar da kuke kallo na zo telegram nawa na ɗauki link ɗin, kamar yadda kuke kallo da ka zo zai nuna ma fiska kamar haka, ka sa number waya ka nan wayannan code ɗin ka sa su nan, sai ka sa password guda 6 ka taɓa sign up. To ni kuma na riga na register tun da jimawa, yanzu zan zo in taɓa wannan abin da kuke gani, sai ya wuce da ni ya nuna min gurin login. To gashi kamar da kuke kallo ya nuna min gurin login. Yanzu number waya ta kawai da passport ɗina zan sa kamar da kuke kallo. To gashi kamar da kuke kallo na gama sa number waya na taɓa login, zai shigar da ni ciki kamar haka. To da zaran ya shigar da kai ciki, ga yanda za ka yi ka samu kuɗi. Nan gurin gashi nan dai za su baka 10% a abun da ka saka, naira 300, 1000 kai. A kullum za su na baka 300, a kwana 90 ga kuɗin da za ka cire. Gashi nan gurin kuma kamar da ke kallo za ka sa 5500 ne, a kwana 90 ga nan kuɗin da za su baka. Gashi nan naira 49500. To kamar da ke kallo dai gashi nan duk yanda kake so, ko in ce duk yanda za ka iya yi, shine zan nuna maka yanda za ka yi. Alal misali yanzu zan yi na wannan kuɗi da kuke kallo, wato kimanin naira 500 zan taɓa kansu, sai zan taɓa nan gurin kamar yadda kuke kallo. To da zaran mun taɓa zai wuce da mu gurin kamar haka, zai kawo mu wata fiska kamar haka. To gashi nan zai nuna ma 3000 ne ko 5000 ko 10000, sai mu taɓa 5000 ɗin dai kamar yadda kuke kallo. Da zarar mun taɓa 5000 ɗin zai wuce da mu gurin kamar haka. Yanzu matsalar network muke ɗan fama da shi a nan gurin, shi yasa ya ɗan ɗaya. Dan uwa, da zaran ka taɓa kan 5000 ɗin sai ka zo ka taɓa wannan guri da kake kallo kamar haka. To da zaran ka taɓa level 1 ne ko level 2 ko level nawa, bari mu je level 2 kamar da kuke kallo, sai mu taɓa wannan guri kamar haka. Da zaran ka taɓa zai shigar da kai guri cikin application ɗin kamar yadda kuke kallo. To gashi nan da zaran ya shigo da kai nan, zaka taɓa OK nan, an baka 'yan sakanni ne ka gama duk abun da zaka gama. Gashi nan dai zaka zo kai copying account number, ga suna ga komai. Da zaran ka gama nan gurin zaka zo ka fere musu screenshot ɗin transaction ɗin da kai da komai. Da zaran ka gama zaka taɓa submit, ka yi deposition ɗin 5500 insha Allah, baka da wani matsala. To dan uwa, da zaran ka gama zaka je, bari nuna mana da zaka yi kai withdraw a cikin platform. To dan uwa, da ka tashi zaka zo ka taɓa wannan gurin alamar me ɗin da ɗan kan mutum ɗin nan kamar haka. Da zaran ka taɓa shi, to ga nan gurin da kuke kallo withdraw, zaka zo ka taɓa shi kamar haka. To dan uwa, zaka je ka saita bayanan bankin ka ne. Da zaran ka sa minimum abun da zaka cire zai nuna ma wani rubutu, sai ka taɓa OK. Ni na riga na je na saita. Zaka je ka sa account name ɗinka da account bank, kai ka yi selecting bank, ka zaɓi bank, wato shine kawai. Yanzu kun kalli ne na riga na yi withdraw ɗin 5200 a ciki, ya fita successfully ba tare da wani matsala ba. Kuma minimum withdraw naira 500 ne. Wannan platform ɗin garaɓasa ne, insha Allah za mu samu kuma mu samu alheri a ciki. Da zaran ka shigo nan gurin kana son ka sauke application ɗin, ga download app, za ka iya taɓa shi ka je ka sauke application naka. Nan gurin za ka zo ka ɗauki referral link ɗin ka ɗan uwana. Da zaran ka zo gashi nan, da ka taɓa my referral link copy kawai za ka yi, ka riga copy sa ba tare da wani matsala ba insha Allah. Nan gurin idan kana da account biyu ko wani abu kuma kana so ka yi login, za ka zo ka yi login ɗinka ne ta nan ba tare da wani matsala ba. Nan uwana, kamar da kuke kallo, ni ne naku Fasaha Tech TV. Ina muku godiya da kallon da bibiyan shiri na da kuke yi. Na gode da kallon bidiyo na da kuke yi. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba.